Na kwana? Lafiya lawa Halifa. Tashi kana? Lafiya lawa. A'a, ina zuwa Halifa na ganka kuma da kaya. wallahi Lagos din nan kuma. Na ga Kano yanzu ba ta yin komai ba. Yanzu saboda Allah Halifa za ka yi tafiyan nan sai dai in ganka da kaya ba za ka ce mun yau zan taho ko wannan kawai sai dai in ganka da kaya Halifa. Allah ba Kano ce gaba ɗaya ta tsaya gaba ɗaya kanan nan ne. Duk ba magana Kano ta tsaya ba yanzu hakan da kai ya dace kenan Halifa. Yanzu kana ganin gonakan nan aiki ya mana ya ba za ka tsaya a rarrage wasannin sai ka tafi Halifa. A zan dinga turo da kuɗi a dinga sa ana aiki. Halifa turo da kuɗin nan duk ƙarya kake yanzu duk tafiyar da zaka yi Halifa Lagos din nan babu abin da kake zuwa da shi sai dai ka zo ka bin ƙarya ka ce yan fahi sun ma kaza sun kwace kuɗi ka ga baka taɓa zuwa da wani abu wanda za a ce yau ga Halifa ka kawo mutane sai yawo ake da gari maganganu har dawowa suke yi kunne na Halifa. Amma wannan duk da ne amma yanzu za a zo ma da lissafi. Allah za a zo ma da lissafi. Halifa mai yarda da tafiyar nan baka yi haƙuri idan muka rarrage aiki ban ki ba sai ka tafi ka gama ka bani da aiki ya mun yawo kenan ko to yawa da ina ne gidan naku ne? ina ne gidan nan? Ina nufin an shi kwana ke nan ko? kai an fi so Ka bugu ka yaro, ka bugu. Ka da ku gaskiya. kuma haka ta kasance Ba kyau. ina ne gidan? Ina ne? Hau kafa. Halifa ba yanzu ka bi sama nan baka ce mun ka tafi na hakura da tafiyar nan Allah mun same ne a nan Zaria Road. Can Zaria Road. Zaria Road din da ake hawa mota a tafi Lagos yanzu Halifa baka ji magana da na gaya ma wasai da ka tafi da kai tafiyar nan ka ce mun ka hakura ka tafi shikenan za mu tafi wannan nan dama ka fita ban Gaskiya dai kamata a rinka duba ana bin umarnin iyaye saboda gaskiya iyaye dai su ne Kai ba zan shiga ba kuma magana duka na dai. bai da ke ka ba bai da ke ka ba